Dari dan tsallake. Riganan sun sa. In baka iya tukin kombe da aka baka mota tuki lallai sai ka ka gam za ka ji kana na shayi na president din ne wace ce muka kasa wannan aiki ne wannan fa wannan soja ne ko second duje raja ojin ne Allah ba shi wani Kano ta Ganduje ce akwai ta oje uku ce na mun kokarin so hai a san me yake burge ni ranar tsakiyar da ake sawo da shugaban kasa ko ai wata fa ba amma wannan mahaukaci ne ina ka bayar da wanka ina ya gabe Kano ta Ganduje ce halarci ga president Kano sai Ganduje wannan ba zai duka da wancan su Hamza duk inda ya rama bi ba bi zai yi wannan ƙasa da ƙasarsa na so a ce ka saka kinta sai Ganduje Kano sai Ganduje Kano ta Ganduje ce halarci Kano ta Babake sai Ganduje wannan motocin aina suka tsaya da Allah ina suka tsaya da wannan motocin wanda ya kamata a gawa ai ya wuce ya ji kuma sako ya je wallahi Kano sai Ganduje yawa shugaban kasa Kano ta Ganduje ce Kano sai Ganduje yawa sai abinda babu Kano ta Ganduje ce wallahi abinda babu ya ce ko yanzu ya fito wallahi mun ce sai fito wallahi ko yanzu sai Ganduje yawa haba a ba a magana wa